Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu masoyana ko kuma in ce abokanaina. Ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku M Bashir, wanda an fi sani Bashir M Bashir, yaro dan Matan Kalmalo. So kamar yadda kuka sani, na buɗe sabuwar channel ina mai suna M Bashir TV. So da Allah ina roƙonku da ku je ku yi mini subscribing. Ina roƙonku don Allah ku taimaka ku yi subscribing a wannan channel ɗin. So baya da haka kuma muna da waƙoƙi waɗanda suke na soyayya ne da kuma na siyasa nan ba da jimawa ba insha Allah. Sannan kuma kamfe ɗin bana, so da mu za a dama shi. Kusan cewa kamfe ɗin da aka yi na Bazum a Nijar, to da ni aka yi shi. So kun san cewa na yi ma Bazum waƙoƙi daban-daban. So wannan karan kuma a Najeriya, so yanzu dai